بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أيها المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai shine ya damu a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a nan cikin garin Dutsen jihar Jigawa a wannan rana ta Asabar, wanda yau 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda ya dace da 9 ga watan 4 miladiya 2022. Muna cikin suratul shura. Jiya mun kammala bayani dangane da aya ta 28 ko kuma 27, yau zamu tashi aya ta 28. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da hikaito mana bayanan kudurarsa da kuma manyan ayyukansa, wanda kowa ya ga musu aiki ne na Allah shi kadai, ba wanda ya isa ya musharaka da Allah a cikin ɗaya daga cikin irin waɗannan ayyuka. Yace wa huwa allazi yunazzilu ghaitha, shine wanda yake sassaukar da ruwa, min ba'di ma qanatu, bayan sun yanke kauna, wa yanshuru rahmata, kuma sai ya ɗaiɗaita rahmar sa ya yaɗata. Wa huwa alwaliyyul hamid, kuma shine majibinci abun godiya. Wa min ayatihi, kuma akwai daga cikin dalilan kudurarsa, khalqus samawati wal ardi, halittan sammai da kasai, wa ma batha fihima, da kuma abinda Allah ya yada a cikin sammai da kasai, min dabba, na wa'insu dabbobi. Wa huwa, kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala, ala jam'ihim, ta fuskan tara su idha sha, wa idan ya ga dama, kadirun, mai cikakken iko ne. Wannan ayoyi guda biyu idan muka kalle su da ido na natsuwa, to koda za a nuna wani ya cancanci allantaka, idan muka kalli wannan ayoyin za mu san cewa kowane ne in dai ba Allah ba, to ko an ce Allah ne sunansa Allahn ƙarya. Domin ba zai iya yiwuwa yayi wani abu da ya kama daga cikin waɗannan manyan halittu na Allah ba, kuma halittun da ya zamo jigo a rayuwar bayinsa, wanda in ba dan samar da waɗannan abubuwan da Allah ya zana mana ba, to a yanzu babu kowa a ban ƙasa. Allah ya ce mana wa huwa allazi yunazzilu ghaitha, Allah subhanahu wataala shine yake sassaukar da ruwan sama. Malamai suka ce al-ghayth shine al-mataru nafi'. Akwai bambanci tsakanin al-mataru, ruwan sama wanda yake kace zallan ruwan sama, ko yayi amfani ko yake yin amfani, sunansa al-matar. To amma kuma idan ya zamo ya amfanar, to wannan shine ake kira al-ghayth. Domin al-ghiyatha shine agaji, agaji a fitar da mai matsala daga matsalarsa zuwa ga abu wanda yake mai faranta rai, zuwa ga ainihin sassauci. To saboda haka Allah sai yake cewa wa huwa allazi yunazzilu ghaitha, shi kadai ne
yake iya saukar da ruwan sama wanda yake ainihin mai amfani. Anan malamai suka ce Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan wala Allah domin ƙaryata abin da ya dasu a cikin kwakwalen mutane da yawa wanda suke danganta samuwar ruwan sama ko dai ka ce ta fuskan wani abu na al'ada na yau da kullun ko kuma a'a tasirin wayansu ainihin taurari. Anan kaman yadda muka ce al-ghayth shine ruwa mai amfani, ba lalle bane idan aka samu al-matar zalla a ce kuma fari ya kiwa a iya samun al-matar a kuma samu fari. A cikin hadithin da Imam Muslim ya rawaito, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa laysatis sanatu alla tumtaru, fari ba shine ya zamo ba a yi muku ruwan sama ba, walakinis sanatu antum taru fala tumbitu al-ardu shay'an, daga cikin nau'in fari shine a yi ruwan sama kuma ƙasa ta kitsirar da komai. To wannan shi zai ƙara haska maka cewa ashe al-mataru ba shine al-ghayth ba. Ba ko da yaushe ne za a ce ruwan sama zai iya zamowa mai amfani ba, a iya yin ruwan sama ya zama ma ya cutar. To shi yasa malamai suka ce anan da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa huwa alladhi yunazzilu ghaytha, shi kadai ne wanda yake sassaukar da ruwan sama. Kun ga a wannan riwaya ma sai aka ce yunazzilu, nazzala yunazzilu, sassaukarwa daga lokaci zuwa lokaci. Allah subhanahu wata'ala shine yake saukar da ruwan sama. Malamai suka ce wannan gabar tana nuna mana cewa ruwan sama aiki ne na Allah subhanahu wata'ala wanda babu wanda isa yi musharaka da shi a cikin wannan. Ba yadda za a yi a ce an rasa ruwan sama a ce ko wata majalisa ta ƙasa ko ta duniya gabaki ɗaya su ce to za su taru su tattauna su ga ya za a yi a samar da ruwan sama, babu wannan. In ma sun yi wannan taron sunansa taron shan shayi a tashi, amma ba wanda zai iya amfanarwa ba. Kuma babu wanda ya isa lokacin da Allah ya hana ruwan sama ya ce to gaskiya ko a kawo ruwa ko mu ɗauki mataki, a sai dai ka yi ɗauki mataki a kanka, amma ba za ka yi ɗaukan mataki a kan rashin samun ruwan sama ba. Kuma babu wata dabara da 'yan adam za su yi su ce to shikenan za mu yi dabara kaza domin a samu ruwan sama, ba su da wannan. Shi yasa daga cikin tsantsan tauhidi mu danganta ruwan sama samuwarsa a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ya inganta hadithi wanda ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa khatabana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yayi mana huduba, isra sama'in kanat min al-layl, bayan kammala wani ruwan sama da aka yi da dare. Faqal, sai manzo alaihi salatu wassalam yace atadaruna ma qala rabbukum, ya ku sahabbai kun kusan abinda ubangijin ku ya faɗa? Tunda shi manzo alaihi salatu wassalam shi Allah yake ba labari, kaga dole sai abinda ya faɗa musu wanda abinda Allah ya faɗa masa. Qala, sai yake cewa qala, Allah subhanahu wataala cewa yayi asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir, bayina sun wayi gari, ma'ana kaman yana cewa tunda an yi ruwa jiya da dare to wannan safiyar bayina sun wayi gari kenan kashi biyu, wasu suna imani da ni inji Allah, wasu kuma suna butulce mun. Sai ki tafi amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, wanda duk yace an yi mana ruwa da falala Allah da jin kansa, fa zalika mu'minun bi kafirun bil kawakib, to wannan shine yayi imani da ni kuma ya fandare ya butulce ya kafirce ma taurari. Wa man qala mutirna, wa amma man qala mutirna bi naw'i kaza wa naw'i kaza,
To amma duk wanda yace an yi mana ruwa saboda tauraro kaza, saboda shigar tauraro kaza, fa zalika kafirun bi mu'minun bil kawakib. To wannan shine ya kafirce mun, ya butulce mun, ya kuma yi imani da taurari. To ni na san cewa har yanzu akwai burbushin irin wannan, domin akwai wanda yake ga idan an shigo tauraro kaza dole ne ma sai an yi ruwa. Akwai wanda yake ganin idan an shigo tauraro kaza ba ma zai yi wa'in ruwa ba. Shi tauraro kowane iri ne, bai wuce zarf ba. Zarf shine mazubi. Yanzu idan muka ce mazubi, jarka za a iya zubo ruwa a ciki, a iya zubo man fetur a ciki, a iya zubo man kuli-kuli a ciki, a iya zubo bakin mai, a iya dauko ta empty ba komai. Saboda haka duk abin da za a ce mazubin kaza, to kun ba dole sai an samu kaza a cikinsa ba. Ku kun sani daga cikin abin da kusan ya zama ruwan dare, mun ma can fa watan ruwa watan August. To wani lokacin sai ga Allah ya kawo ruwa a cikin July sama da watan August. Irin wannan an shayi ba sau ɗaya ba. Lokuta da Allah yake samar da abubuwa, abin da ya sa Allah ya sanar da mutane, saboda kun ga ba za mu rayu ba sai ta fuskar noma da kiwo. To idan muka san lokaci kaza Allah yake samar da kaza, za mu yi shirin taron wannan abun, mu yi shirin amfana ta fuskarsa. Ba wai kawai dole sai lokacin yayi sannan Allah zai yi kaza ba, inda zai ga dama sai ya ƙi a lokaci kaza, in ya so kuma yayi ba a lokacin da ake ba. Wannan ganin daman Allah ne. Saboda haka shi yasa yace wa huwa alladhi yunzilu ghaytha, shi kadai ne yake da ikon saukar da ruwa, shi kadai ne yake iya saukar da ruwa daga sama. Min ba'di ma qanatu, bayan sun yanke kauna. Wasu malamai suka ce an saukar da wannan aya sababiyan abin da ya faru akan mushrikan Qurayshawa, yayin da ya zamo suna ta cin dunduniyar musulunci da annabin musulunci alaihi salatu wassalam. Manzon Allah sai masu addu'a yace Allahumma ja'alha alaihim sanatan kasini Yusuf, ya Allah ka jarrabe su da fari irin farin lokacin annabi Yusuf. Allah kuwa ya karba wannan, aka dunga kwala masu fari, fari bayan fari, har ta kai suna cin mushe, har ta kai suna cin fatu, kirgi wanda ya bushe sai ka karya shi sai ya zama shi ne abinci, ta kai ana cin kashin raƙuma saboda bala'in yunwa. Abu Sufyan ya zo wajen manzo alaihi salam ya ce kai mai tausayi ne, yanzu ka kashe iyaye da takobi kuma kake so ka kashe ƴaƴa da yunwa, ka roƙi ubangijinka ya saukar mana da ruwa. To manzo alaihi salatu wassalam ya addu'a Allah ya kawo ruwa. Kaga a wannan lokaci sun yanke tsammani ruwan ba zai iya samuwa ba. Wasu suka ce a wannan ayat ta sauka munasaban wani balaraben ƙauye wanda kila kun sha jin kissarsa. Manzo alaihi salatu wassalam yana kan minbari ran Juma'a yana huduba, sai ga wani balaraben ƙauye ya shigo masallaci, ya zo gaban minbari ya fuskanci manzo alaihi salatu wassalam, ya ce ya ma'aikin Allah, fari ya yi tsanani, dabbobi sun mutu, iyalai yunwa ta kama su, duk hanyoyin fatauci sun yanke saboda babu dabban ma da za a iya tafiya da ita. Ya ma'aikin Allah, ka roƙi Allah ya bamu ruwa. Sayyidina Anas wanda shine rawayin hadithin yace manzo alaihi salam yana cikin wannan huduba sai ya daga hannu yace Allahumma aghithna, kun ga bai ce amtirna ba, sai ya ce Allahumma aghithna ghaithan mari'an ko kuma nafi'an. Kun ga sai roƙi al-ghaythu, nan ma yace wa huwa zai nuzul ghaytha, ma'ana Allah kai mana ruwan sama mai amfani. Ya Allah ka saukar da ruwa, ya Allah ka shayar da mu. Manzo Allah ya addu'a. Sayyidina Anas yace manzo Allah bai sauke hannunsa ba sai ga an yi ruwa har ma masallaci yana yoyo. Yace a farkon hadisi yake cewa lokacin da yake addu'a ba komai a sama, can sai ga dan wani gajimare kamar abin nan, kamar garkuwa, ma'ana kamar malafa, kawai shikenan sai ya dunga yaduwa, sai ya dunga fadi, sai ya dunga fadi, sai ya hadu, sai ya baki kirin, kawai sai ruwa ya goce. To kun ga a wannan lokaci da aka saukar da wannan ruwa an riga an yanke an tsammani, an ɗebe zuciya cewa ruwa zai samu. Shine ke ta min ba'di ma qanatu, bayan sun ɗebe tsammani sun fitar da zato cewa ruwan sama zai samu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya samar da wannan ruwan sama. Shi yasa a lokacin sayyidina Umar wani ya zo ya same shi ya ce ya sarkin muminai,
fari yayi tsanani har ma mutane sun yanke tsammani za a samu ruwan sama sai ce to insha Allah sura kadan ruwa ya sauka saboda dama Allah yace huwa allazi yunazzilu ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata Allah yana saukar da ruwan sama a lokacin da mutane suka yanke tsammani malamai suka ce abinda yasa Allah ya ambaci wannan yace min ba'di ma qanatu domin lokacin da dan adam ya nemi abu ya rasa to in ya same shi yafi ganin girman sa yafi ganin darajar sa kuma yafi jin cewa an taimaka masa an yi masa alfarma yanzu mutumin da ya zama kullun a koshe yake ba lallai bane ba ya gane muhimmancin abinci zai iya yin almubazzaranci a wajen wannan abincin zai iya watsi da abincin zai iya wulakanta abincin saboda bai san talauci ba bai san yunwa ba sai dai kawai wazi'in addini ya taka masa burki amma duk mutumin da ba mai addini ba bai san rayuwa ba kuma bai san talauci ba to wannan za ka yi almubazzaranci amma mutumin da ya zamo cewa ya sha wahala ya rasa abincin da kyar ya dan samu to za ka ga yafi kaffa kaffa da wannan abun za ka ga yana riri ta wannan abun sama da wanda ya samu abun a daidai lokacin da kila ma ba shi da bukata to malamai suka ce wallahi shi yasa Allah ya ce min ba'di ma qanatu bayan sun ɗebe tsammani bayan sun yanke kauna to anan kun ga Allah sai ya ce min ba'di ma qanatu bayan sun yanke kauna to anan za mu ce yanke kauna ya halatta a musulunci shi yasa ma Allah ya hikaito cewa akwai lokacin da bayi za su yanke kauna Allah ya faɗa cikin suratul hijr qala wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa dallun babu wanda suke yanke kauna daga jin kan Allah sai mutane wanda suke batattu mutane wanda suke basu gane addini ba to anan malamai suka ce ba wai yabo ne Allah yake yi musu ba wannan shi ake kira al ikhbaru bil waqi' kuma ya kai dalibin ilimi kai kokari ka san wannan gabar yana da matukar muhimmanci ta fuskar addini kuma ta fuskar yadda zaka fayyace abubuwa akwai lokacin da Allah zai bada labarin wani abu ko manzo alaihi salatu wassalam ya bada labarin wani abu ba wai dan wannan abun ya halatta ba ba wai dan ana yaban wannan abun ba kawai ana bada labarin abinda zai iya faruwa ne misali manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisi ingantacce hadisin bukhari yake cewa la yakunanna min ummati qaumun ko aqwamun yastahilluna alhira walharir walma'azib manzon alaihi salatu wa sallam yace za a samu a cikin wannan al'ummatawa wayansu mutane wanda suke halatta zina suke halatta shan abin nan alharini suke halatta kada kade da kuma kayan kada kade kun ga anan manzo alaihi salatu wassalam ba wai ya fadi abin dan ya nuna ya halatta ba ni na san babu wani musulmi ko mai jahilcin sa inda yana jin maganganun malamai da zai ce zina halacci ko da bai fahimci haramcin kayan kada kade ba ko da bai fahimci haramcin abin da ya shafi alharini ba to ba na ji akwai gama garin musulmi wanda zai ce zina haram halacci to kaga manzo Allah sai ya ce la yakunanna min ummati aqwamun za a samu a cikin wannan al'ummatawa wayansu mutane yastahilluna alhira wanda suke halatta zina ko mutum ya ce halacce da baki ko aikin sai halatta ta domin duk mutumin da zai gina gida ya ba karuwai dan su yi fasikanci su ba shi kuɗi to wannan ko ya sani ko bai sani ba ya halatta zina dan ya ce zina ta halatta shi yasa ma yayi gida yasa ake yin wannan fitsarin da wannan rashin mutunci saboda haka wannan kun ga manzo alaihi salatu wassalam yana bada labarin yadda lalacewan mu za ta yi yawa har wannan ta faru sannan yake cewa wal harir da kuma alharini shi alharini ba ma lalle bane ka iya samun sai yanzu in ma ya samu kila sai wani da wani zai iya mallakar sa sannan sai ce wal ma'azib da kuma kayan kade kade yanzu ka duba yanda kade kade
da jin kada kada ya zama ado a wajen wal iyaz billah wanda babu abin da yake lalata zuciyar dan adam irin jin kada kada wallahi yadda ka san ka samu ruwan batir ka sawa tufa hakanan jin kada kada yake lalata zuciya duk zuciyar da take yawan jin kada kada za ta lalace wa'azi ko gargadi ba zai tasiri a cikin ta ba duk abin da za a faɗa kawai yanda ka san tatsuni haka mutum yake ji me yasa kake ga mutane sun kekashi a yanzu a fadi Allah ya ce annabi ya ce wani ma zai zauna tun daga farko har karshe ya ji kuma zai saba karshe in ka same shi gwanin jin kada kada ne kaga ya sa earphone sai ka dauka tilawar qur'ani yake ji ka dauka wa'azi yake ji amma kuma kada kada yake ji wasu kada kadan ma na batsa wasu kada kadan ma zagin musulunci da annabin musulunci dan wani kada kadan ba kamar san me ake cewa ba amma saboda daƙiƙanci saboda lalacewa mutum yazo ya sa kada kadan da bai ma san me ake fada ba ai mai dan hankali hankalin a cikin su shine ma zai sa abin da yake ji amma wani saboda wauta wallahi bai san abin da ake fada ba ya ji kada kadai da waƙe waƙe na awa daya in ka tambaye shi bai san fassarar minti dai abin da ya ji ba kawai shi dai abin ya masa saboda lalace zuciya shahid a cikin abin da nake fada ba wai dan Allah ya bada labari ko manzo Allah ya bada labari abu zai zamo yaban sa ake ko ana cewa abin ya halatta yi shi ba daga cikin abubuwa manzo alaihi salam yana cewa latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwal quzzati bil quzzati manzo Allah yake cewa sai kun bi hanyoyin waɗanda suke kafin ku za ku bi su yadda ka san wato ainihin kunnuwan kibiya kibiya za ka an yi mata wasu kunnuwa ka gan su daidai da daidai manzo Allah ya ce sai kun bi yahudawa da nasarawa sau da kafa manzo Allah ya ce hatta walau dakhalu juhura dabbil ladakhaltumuhu ta yadda ko da ramin damo za su shiga to kuma sai kun shiga ramin damo matsatsan rami ne damo idan ya shiga ramin sa in zai fito sai dai da baya da baya ba zai iya yin kwana ba manzo Allah yana nuna mana komai wahala ta sabon Allah in ba yahude yayi ko ba nasare to sai kaga wannan al'umma ta kosa kun ga mun shiga dumu-dumu yanzu abin takeici in kaga auren arna yadda suke tahowa da motoci da balambalan da wane ne in kaga na musulmin a gefe sai ka kasa bambancewa can musulmi ne suke buki ko arna yadda arnan suke su ma haka suke a zo a kama gida na rashin mutunci ayi kade-kade ayi kare-kare a takudu maza da mata yadda arna suke haka musulmi suke a yanzu kaga duk abin da manzo Allah ya faɗa sai ya tabbata saboda haka wannan abin da manzo Allah ya faɗa ba wai ya nuna cewa ku je ku yi ba jan kunne ne to a wannan gabar abin da yasa ni koro wannan bayanin kun ga manzo alaihi salatu wassalam ya faɗa cikin hadisi da yawa yake cewa duk matar da ta yi imani da Allah da ranar lahira kada ta yi tafiya a wani hadisin tafiyar da ta kai kasuru ko kuma tafiyar da ta kai kwana da wuni ko ta kai wuni ba tare da muharramin ta ba ma'ana in dai mace baliga ce budurwa ce da ta yi aure ko ba ta yi aure ba bazawara ce mata aure ce manzo Allah ya ce in dai ta yi imani da Allah da ranar lahira kada ta yi tafiyar da ya kai wuni ko wuni biyu face sai da mijinta ko muharramin ta to a gefe daya akwai wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fadan abin da zai faru karshen duniya yake cewa lokaci zai yi ma'ana karshen duniya wanda za a samu kwanciyar hankali har ya zama wata mace ta yi tafiya ita kadai ya ambata ko dai daga sana'a zuwa waje kaza yace ba ta jin tsoron kowa sai dai Allah da ya halice ta ko kuma kirkeci da zai ce mata dabbobi kaga anan manzo Allah da ya faɗi wannan wasu wanda suke so su daure ma irin wannan fitsarar gindi mata da suke tafiya kaga mace kawai ta yi visa ta tafi Holland ta tafi America ta tafi na ita kadai ita ba nana Hafsa ba ita ba nana Aisha ba ita ba nana Ummu Salama ba ta yi visa ta yi tafiya ta ita kadai ba miji ba wa ba gane a ina ta sauka gunwa ta sauka da wata mu'amala wajen wata kwana mai tayi Allah kadai ya sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna haramun ne mace ta yi tafiya dole sai da muharramin ta to wannan hadisi da manzon Allah ya ce kaza za ta faru sai ya zama bara gurbin musulmi da suke so su bude wa barna gindi sai suke cewa ai wannan ma ya halatta gashi manzon Allah yana cewa akwai lokacin da mace za ta yi tafiya ita kadai
ba tare da kowa ba sai dai ta ji wa kanta tsoron wani dabba da zai cutar da ita sai mu ce wannan manzon Allah ba yabo yake yi ba yana bada labarin abinda zai faru ne karshen duniya kaman yanda yake bada labarin za a yi koyi da Yahudawa in ka ce wancan ya halatta tayi tafiya ba miji ba muharrami to kenan yanzu ka ce ya halatta mutun ya koyi da ba Yahude ko ba Nasare kenan ka ce ya halatta mutun ya shagiya ya ji kada kade ya safaran kayan kada kade wannan sunan su al-ikhbaru bil waqi bada labarin abinda zai iya faruwa ba wai an ce ya halatta ba ina fata an gane to nan da yake cewa min ba'di ma qanatu ba wai ana cewa yanke tsammani daga rahmar Allah ya halatta ba ana bada labarin halin da mutane sukan shiga wani lokaci har ya zama sun ɗebe tsammani sun yanke kauna daga samun wani haso ko wani taimako ina fata mun gane to Allah subhanahu wataala sai yake cewa min ba'di ma qanatu bayan sun yake tsammani sai ce wa yanshuru rahmata kuma Allah subhanahu wataala sai ya yada jin kansa sai ya daidaita rahamarsa me ake nufi da rahama anan wasu malamai suka ce abinda ake nufi da rahama shine shi dai ruwan sama saboda haka Allah idan ya saukar da ruwan sama sai ya yada shi ko ina sai ya ambata sai wato ya daidaita shi ko ina suka ce to saboda haka shine wayan shuru rahamata wasu malamai suka ce a'a shi qur'ani ba safai yakan yi tikrari ba a faɗi abu kuma a sake maimaita shi in ma an yi maimai sai don wata fa'ida wannan rahmar Allah shine a ammu minal matar abinda yafi ma gamewa sama da ainihin ruwan saman daga cikin rahmar da Allah zai yada malamai suka ce akwai hasken rana saboda shi kansa hasken rana rahama ce da Allah subhanahu wataala yake wa bayi domin da za a zo a kuza ruwan sama a kuza ruwan sama a an tayo ruwa a yi shi kuma abin rana ta ki fitowa to za a samu matsala su kansu tsirrai ba za su iya fita mai kyau ba domin wannan hasken ranan yana daga cikin abin da yake sawa tsirrai su yi kyakkyawa fita kuma wannan hasken rana shine zai busar da waɗansu wurare da suka jike da za a ce ai ruwan sama a ki kawo rana wuri ba zai bushe ba musamman gidajen kasa da ya zama sun sha kashin ruwa kuma ruwa duk ya rarratsa wurare ko a ce tufafin mutum duk sun jike wani kayan abinci sun jike sai zan babu ranar shanya kaga za a shiga matsala to daga cikin jin kan Allah shine ya fito da rana bayan ruwan sama sannan malamai suka ce daga cikin jin kan shine da yace wa yanshuru rahmata shine Allah ya samar da tagomashin da ake so a samu ta hanyar ruwan sama me ake so a samu ta hanyar ruwan sama shine a samu tsirrai a samu abubuwa wanda duka dan adam ko dabba ba za su rayu ba sai waɗannan abubuwan sun samu shi ya sanya ma wasu malamai suka ce ayar da muka karanta jiya kun ga da Allah ya ce walau basatallahu rizqa li ibadihi labagaw fil ard walakin yunazzilu biqadri ma yasha Allah da ya shimfide arziki gabayi da sun yi barna a ban kasa sai ce sai dai yana saukar da arzikin da kadan da kadan to anan sai ce wa huwa allazi yunazzilu ghaitha sai malamai suka ce alaka tsakanin waccan ayar da wannan dan a nuna daga cikin dangin arziki wanda dan adam ba zai wadatu daga barinsa ba akwai ruwan sama bal ruwan sama shine kashin bayan kowane arziki domin da noma da kiwo su ne kashin bayan rayuwa wallahi da a ce irin waɗannan abubuwan da Allah yake maimaita yake faɗan fa'idar su ruwan sama fitar da tsirrai da kiwo duk kasar da ta riki wannan ba za ta yi talauci ba ba za ta yi bara ba ba za ta zama yar anshin shata ba domin in ka ce noma duk abin da za a noma ya shigo cikin wannan gero ne dawa ce masara ne noman damana noman rani kuma shine kashin bayan rayuwa sannan kuma dabbobin da zamu kiwata tun daga tsuntsaye da ya shafi kaji agwagi zabi zuwa masu kafa hudu jinsin awaki tumaki shanu raguma duk waɗannan kashin bayan rayuwar su shine ruwan sama domin sai an yi ruwan sama sannan tsirrai su fito su ci su rayu sannan mu amfane su
da za a rasa ruwan sama za su bushe hantsa ta zama ta danfare ta yankwane ta yamushe babu nonon da za a tatsa in ma ta haihu dan zai mutu domin babu nonon da dan zai sha bal ita ma za ta haihu ta fadi domin akwai yunwa tare da ita to saboda haka kenan da Allah subhanahu wata'ala ya nuna wa yanshuru rahmatahu kuma daga nan sai ya yada jin kansa a wajen bayi ba lalle bane ruwan sama in ya samu abinda ake so ya samu to daga cikin ni'imar Allah idan ruwan sama ya samu kuma sai ya saman mana da abinda muke so ya samu ruwa ya samu shuka ta samu ta fito yadda ake so kuma ta kai kamar yadda ake so wannan aikin Allah ne subhanahu wata'ala shi kadai ba wanda ya isa yi mana wannan aikin sai Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa wa huwal waliyul hamid kuma Allah sai ya tuke ya karasa ayar da abinda yake nuna karin kaunarsa a wajen bayi sai sai wa huwal waliyu kuma Allah shine majibincin bayi ma'ana shine yake daukan nauyin duk bayinsa wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha ba wani abin da yake tafiya a ban kasa face Allah ya dauki gabar shi zai ciyar da kayansa ko wanda muke gani ko wanda ba ma gani kuma kaman yanda zaka gani mu abinda aka ba mu kula da su mu dinga wahala wajen kula da su abinda Allah ya dauki nauyin kula da su zaka ga cewa a cikin sauki sun ma fi namu lafiya yanzu kalli muna da asibitin dabbobi asibitin karnuka asibitin kyanwoyi asibitin kaji asibitin raguma asibit ko ina akwai amma yanzu fada min asibitin bareyi asibitin damisoshi asibitin zakuna duk Allah shi yake tiritin din kayansa suna rayuwa ka gansu bulbul gwanin kyau sun ci sun koshi a ina suka sha Allah shi ya sani kuma na sha gaya maka yanzu idan ka zo zaka ga guzumar saniya guzuman raguma guzumar tinkiya guzumar akuya da kyar take tashi to amma da Allah yanzu ka je ka gano min guzumar barewa wanda zaka ce zaka iya kama ta da hannu sai dai rashin lafiya wannan wani abu ne amma zai ka ce ga guzuma ta tsufa zaka iya kama ta da hannu wannan sai ka shirya ba zai yiwu ba zai yiwu saboda Allah shi yake kula da kayansa to saboda haka Allah sai ce wa huwal waliyu shine majibincin bayinsa da bayin da muka sani da wanda bamu sani ba malamai suka ce anan wilaya kala biyu ce akwai alwilayatul amma akwai alwilayatul khassa wilaya amma ta hade kowa da kowa thumma ruddu ila allahi maulahumul haq Allah subhanahu wataala yana fadin yanda rayuwa take wasu su yi kangara ga Allah su yi ma Allah rashin mutunci su yi ma Allah fitsara su yi ma Allah kamamu yaga a kwana a tashi sai ka ji ya fadi ya mutu in ya mutu ya za a yi za a dora shi akan gadon sa ana masa firfita a sa AC da komai yana nan kan gado ana zuwa ana ziyarar sawane mutum komawa za a yi dai a yi haka abin ne shi an maida shi zuwa ga Allah masoyinsa na gaskiya kenan muna duk masoyin ƙarya ne ko ka yadda ko baka yadda masoyin ƙarya ne inda zaka gane haka mahaifinka ya mutu Malonia kana ta kuka abba ya mutu babana ya mutu to shikenan an je sai a ce to yanzu da ka share hawayenka bari ai kabarin mai fadi abin ne ku tare ba na ji zaka ce eh ha ba zaka yadda ba dan yanzu kai banda kuka ma akwai abin da kake kallowa giwa ta fadi za a sha nama wallahi abin da yake faruwa kenan akwai ɗaya daga cikin aminai na direba ne yake ce mun wani yaro matashi babansa ya mutu dan sakandare ne an dauko shi a mota dan a kawo shi gida babansa ya mutu ana ta ji mami Alhaji ya mutu yace wallahi yaron da ya ajiye zuciya sai ce za mu sha kuɗi ma'ana yanzu ba mutuwa uban ce a gabansa ba kudin da uban ya bari shine a gabansa saboda haka kenan Allah sai ce thumma ruddu ila allahi maulahumul haq sannan an mayar da su zuwa ga Allah shine masoyi na gaskiya shine zai baka inda za a komar da kai thumma amatahu fa aqbara shine ya karbi rai kuma ya sama maka inda za a binne ka saboda gata kaga wannan wilaya ce amma
to sannan akwai wilaya khassa Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur Allah shine masoyin bayinsa na kwarai wannan wilaya ce khassa wacce take makaruna bil hifzi wat tasdid wat ta'in Allah ya gwamanta wannan da taimako da agaji da saita rayuwa duk wanda ya zama masoyin Allah na kwarai to Allah kuma masoyinsa ne Allah zai dunga saita masa rayuwa ta duniya da kuma ainihin ta addini sai yace alhamid kuma Allah subhanahu wataala shine abun godiya kun ga alhamid ala wazni fa'il da yawa fa'il zai zo bi ma'ana maf'ul kun ga idan kace rajulun qatil kaga qatil ala wazni fa'il kuma shine hamid to kaga in kace rajulun qatilun kaga maqtulun to da Allah ce wa huwal waliyul hamid Allah shine majibinci kuma shine abin godiya shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan wani abu ya faru wanda ba haka yaso ba sai ya ce alhamdulillahi ala kulli hal idan wani abu ya samu na farin ciki yace alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat haka ake son bawa ya kasance kullun ka zamo kai mai godiya ne a wajen Allah ina tuna kissan wani bawon Allah gurgu ne makaho ne kuma a hali na talauci da tsummansa a bakin gari sai wani bawon Allah ya zo ya same shi yana cewa alhamdulillah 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 sai wannan bawon Allah ya mamaki ya matsa yace yanzu kai ku dan Allah me Allah ya maka kake wannan godiyar ga ka gurgu ga ka makaho ga tsumma sai yace yanzu bazan gode ma Allah ba a duk garin nan da na fito ba wanda ya san Allah kaman ni ba wanda ya san addinin Allah kaman ni ashe bazan yi ma Allah godiya akan wannan ba ya sanar da ni addinin sa Allahu akbar wani ba zai taba ji wai dan ya san addini Allah ya masa gata ba tunda ba shi da mota ba zai taba ji Allah ya masa baiwa ba tunda baya da gida nake sire ni eh yayi ahlari yayi iziya yayi risala alhamdulillah amma ba zai ji Allah ya masa wata baiwa ba shi baiwa a wajensa a ce akwai yan canji masu nauyi wannan shi yake dauka baiwa baka san cewa Allah zai iya baka canji mai nauyi kuma ya rasa maka lafiya har canjin ya kare baka samu lafiya ba an ga irin wannan da yawa na taba hikaito muku kissan wani daga cikin garuruwan ina jin America ma ko Ingila musulmi ne wanda yake tsoho dan waje shekara 70 ya samu rashin lafiya aka kai shi asibiti to sai aka sa masa oxygen aka ce masa amma wannan oxygen yana da tsada domin duk minti daya dala kaza zai biya kun mutumin millionaire ne ana fada masa sai fashe da kuka suka ce yanzu kai da Allah yi ka millionaire dan an fadi wannan yan dalolin me abin damuwa abinda zaka iya biya sai ce wallahi ba nauyin kudin yake wa kuka ba yace abinda yake wa kuka yanzu ya shekara 70 Allah yana bashi oxygen kyauta amma yanzu gashi da yazo gun na yan adam sai ya saya to yanzu me yi mu Allah a wannan shekara 70 da yake bashi oxygen kyauta wannan shine kukan da yake to amma yanzu wai yake tunanin wannan ni'imar ka tashi lafiya kalau ka sako kafa daga gadonka ko daga kofar daki ka fito kalau amma wallahi mutum baya jin Allah ya masa baiwa baiwar kawai yaji wani ya bashi 10,000 yaji wani ya bashi 20,000 to wannan kan zai sha godiya amma Allah da ya bashi lafiya ya fito kalau wannan sai abinda ba a rasa ba Allah ya shirye da mu to saboda haka sai yake cewa alhamid Allah shine abun godiya kuma shine mai gode wa aikin bayi shi yasa Allah subhanahu wataala alhamidu ne li ibadihi kuma Allah mahmudun ne li ibadihi wato Allah yana gode wa aikin da bawa yake me ya nuna wannan kai kyakkyawan aiki daya ba dan aikin ya amfanar da Allah ba ya baka lada 10 ko ya baka lada 700 ko ya baka ninkin baninki kaga ashe a fakaice ma yanzu kai ka amfana Allah ba shi ya amfana ba amma da ka ya gode maka
sannan kuma Allah subhanahu wataala bayin sa na kwarai kullun suna gode masa shi yasa Allah ya koya mana kullun in ka shigo sallah alhamdulillahi rabbil alamin godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halitta sai yace wa huwa alladhi min lutfihi shine wanda saboda tausayin sa yunazzilu al-ghaytha yana sassaukar da ruwan sama shine ce al-matar min ba'di ma qanatu bayan sun yanke kauna shine ya isu min nuzulihi bayan sun yanke kauna daga saukar ruwan sama wa yanshuru rahmatahu kuma shine wanda yake yada jin kansa anan kun ga sai ce matarahu shine ruwan sa wal khairati allati tansha'u minhu da kuma dukkan alkhairan da suke samuwa ta hanyar wannan ruwan sama din domin shi ruwan sama banda ma fitar tsirrai har ma ka ji wani kyakkyawan iskar shaka ai kai ka san cewa kafin ayi ruwa da bayan an yi ruwa ba daidai suke ba yanzu a ce ayi ruwa dauke sai ka ji iskar shaka dadin ta ya bambanta akan kafin ayi ruwan sama sai ce wa huwa alwali Allah shine majibinci lil mu'minin ga mu'minai wanda mun ce wannan wali wilaya za ta iya kasancewa amma ko kuma khassa alhamid shine abun godiya almahmud indahum abun godiya a wajen bayin sa sai Allah ya ce sai yake cewa wa min ayatihi yana daga cikin dalilan kudiran Allah khalqus samawati wal ardi halittan sammai da kasai ku duba Allah sai ya ce wa min ayatihi wannan min ce tabidiyya akwai kadan daga cikin dalilan kudurarsa ma'ana dan a nuna maka da sama ko da sammai da kasai ba wai su ne mafi girman halitta Allah ba wane su mun sha ambata a wannan majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace a dauki sammai bakwai gabaki dayan su da kasai bakwai gabaki dayan su a dora akan kursiyin Allah kaman ka dauki zobe kai wurwura shi a cikin sahara me kake zaton sahara fili ne iyakar idon ka dama da hagu ba za ka iya hango ta ba manzo alaihi salam yace to a dauki sama ba wai sam guda ɗaya ba dukkan sammai bakwai da kasai bakwai a dora akan kursiyin Allah kaman wannan misalin sai yace to kuma a dauki kursiyin shi kansa da samman da kasan a dora akan al'arshin Allah kaman wannan misalin to yanzu ya kake hararo girman kursiyin Allah ya kake iya hararo girman al'arshin Allah ba wanda ya sani sai shi Allah subhanahu wataala to shi yasa sai ce wa min ayatihi daga cikin alamomin kudiran Allah khalqus samawati wal ardi anan sai yake cewa khalqu ita halittar saboda me yanzu idan ka kalli saman nan yadda muka sha fada saman nan da muke kallo sai ka yi tafiyar shekara 500 kafin ka tarar da ita malamai suka ce bula kaurinta ka ce ka huda kaurinta sai ka yi irin wannan tafiyar kafin ka je sama ta biyu koko kafin ka je sararin tsakaninta da sama ta biyu to sannan haka bal wasu malaman suke cewa ita fa sama da kake gani daga ta daya zuwa ta bakwai kaman ma ka saka angul ka sanya tsinin sa a ƙasa kaga ana tafiya abin yana ƙara fadi ana tafiya abin yana ƙara budewa wato kaman wannan malaman suna cewa fadin sama ta biyu ma yafi sama ta daya ta uku tafi ta biyu har ka tuke ta bakwai to Allah sai ya ce khalqus samawati halittar sammai mai hankali in yi tsaye kalla yanzu ka kalli kanka bana shekara ka nawa ka ce 20 30 40 to in ka raina shekarunka tambayi mahaifinka in kaga shekarunsa ba sai ya ba tambayi kakanka idan yana raye cewa dan Allah ya kai kakana tun daga kuruciyarka zuwa dai kafin haife mu ka taba ga lokacin da ake wa sama kuskurima ta dan balgace ana dan yabe ta ko ana filaste ta sai sai maka bai taba ji ko labari ba ko kakan kasa bai taba faɗa masa ba a taba yi ba saman nan Allah shi kadai ya san shekarunta ba wanda zai faɗa maka shekarun sama to amma Allah yadda ya halice ta haka take ba tsaga
ba marmashewa ba kodewa baka taba ga anzo ana wasamma penti dan ta ƙara ainihin ado ba baka taba gani ba kun ba za ka taba gani ba sannan kasan nan da Allah yayi ta sai yayi ta yadda zamu iya mora Allah bai yi mana turin je kuku mutu ba da ya ga dama sai ya kaza kamar dutse fada min yadda za yi shuka ta fita fada min yadda ma za ka iya fasa ta kai gidan kwana ba za ta moro ba da ya ga dama sai ya kasa kaman toka ga baki ɗayan ta nan ma ba za ta moro ba gini ma ba zai zauna akan ta ba ba za ta iya ginuwa ba ba za ta iya nomuwa ba Allah sai ya mana kasa yadda za mu ci gajiyar ta kuma daga cikin ni'imar da ya mana kasar duk abin da ya shiga cikin ta sai ta cinye shi ko menene da kasa ba ta cinye abin da ya shiga cikin ta da duniya yanzu ta cika ba za a iya morata ba to amma ko karfe ko roba ko tsumma ko menene ya shiga cikin kasa sannu a hankali sai ta cinye shi an yi mana wannan domin ya zama muna iya rayuwa a cikin ta da ba ta iya cinye komai to tuni tarkace sun rufe duniya ba za a iya rayuwa kanta ba to shi yasa sai ke cewa daga cikin alamomin kudirar Allah khalqus samawati wal ardi halittas samai da kuma ainihin kasai a ina Allah ya samo sinadarin da ya halice su shi ya sani yanzu ba zai yiwu ka zo ka ga wani tankame min gida da ya kai masallacin nan ba kai ta kallo ka rasa sinadarin da aka yi shi a sai haka kawai aka gan shi sai ka ce kai da yadda aka yi an samu wani abin da aka yi shi to shi Allah subhanahu wataala innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun ba mu bane in zamu gini sai an samu siminti sai an samu yashi sai an samu tsako an samu dutse an samu kaza da kaza ba haka aikin Allah bai ke subhanahu wataala sai yace wa ma batha fihi ma min dabba da kuma abinda Allah subhanahu wataala ya yada sai yace fihi ma a cikin samai da kasai to yanzu kenan yadda muke ganin dabbobi da tsuntsaye da kwari a nan ban kasa su ma cikin samai akwai irin waɗannan halittun ma'ana yanzu a cikin samai akwai dabbobi irin masu kafa biyu da masu kafa hudu irin yadda muke gani da tsirrai da koguna haka ne ko ba haka bane ba malamai wasu sun yi tawakkufi suka ce tunda dai Allah ya ce fihi ma cikin sama da ƙasa to mu abinda zamu fahimta yadda Allah ya samar da halittu a ban ƙasa to a cikin samai din ma akwai wasu halittun wasu suka ce a abinda fa ake nufi da sama shine gajimarai domin ai a cikin gajimarai akan samu insu halittu wanda za a ga a ruwan sama kwadi sun fado ko kifaye ko wani abu wasu malamai suka ce wannan shine wasu suka ce a abinda ake nufi min ahadihima daga ɗaya daga cikin su amma ana nufin ƙasa suka ce yayi kama da fadin Allah subhanahu wataala yukhraju minhumal lu'lu'u wal marjan ko yakhruju a cikin abinda kuka saba karantawa Allah da yake bayani yace marjal bahrain yaltaqiyan Allah subhanahu wataala shine wanda yazo ya hada tsakanin waɗansu koguna guda biyu a ido zaka kaman hada suke amma kun ba sa iya fadawa a cikin juna wanda kun ga binciken zamani ya gano su na san da yawa duk sun gani a wayoyin su za ka gani ga sunan ga wannan kaman hada suke amma Allah sai ce bainahuma barzakhul la yabghiyan tsakanin su akwai shamaki wanda ba sa yi wa juna shishigi wasu malamai suka ce da zaka ɗebo nan ka zuba nan zai tsalle mai koma to sai Allah yake cewa yukhraju minhumal lu'lu'u wal marjan ana fitar da lu'lu'u da marjani a cikin su to wasu malaman tafsiri sune majority malaman tafsiri suka ce nan da aka ce minhuma ana nufin min ahadihima domin ana nufin shi wanda yake mai gishiri gishirin ba wanda yake mai dadin ba amma abin da yasa an koro bayanin su biyu sai aka ce minhuma duk da cewa wasu malamai sun ce a'a kawai tunda Allah ya ce yukhraju minhuma mu yadda daga kowannan ana fitarwa ko da ku a ce abin da ake fitarwa daga ɗayan bai kai yawan wanda ake fitarwa daga ɗayan ba amma dai suna fita duka su biyu to wasu malamai musamman mu'asirun masu tafsirin zamani yanzu
sai suke cewa binciken zamani a yanzu ya gano cewa daga cikin manya-manyan taurari, kun ga idan aka ce taurari su ne waɗansu abubuwa da Allah ya yi masu kama da duniyoyi, akwai al-marikh. Marikh suka ce shi ne aqrabul kawakib il ardi, shi ne tauraro mafi kusa da ƙasa, ma'ana in ka bar ƙasa kafin ka je sama ta farko akwai tauraron al-marikh wanda suke cewa ma ya mafi duniya girma, kamar yadda suke faɗa Allah shi ne mafi sani. Sai suka ce to binciken zamani ya nuna shi wannan tauraron akwai abubuwa na tsirrai da kuma ainihin shuke-shuke da koguna da kuma dabbobi. Yadda ka san duniyar nan tamu akwai dabbobi, akwai tsirrai, akwai komai da komai, to shi ma wannan taurari suka ce kai ba ma shi kadai ba, akwai sauran taurari, ma'ana waɗansu duniyoyi na daban wanda Allah subhanahu wataala ya samar. Shi yasa ya ce wa ma batha fihi ma min dabba, suka ce kuma in ma mun lura wancan ko waccan ayat cikin suratul Rahman ta yi ishara zuwa ga wannan cewa yas'aluhu man fis samawati wal ard, wanda suke cikin sammai da ƙasai suna roƙon Allah, suna ta tambaye sa Allah ba mu kaza, yayi mana kaza, suka ce to ana nufin waɗannan halittun yanda anan da ƴan adam da aljanu da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari suna addu'ar Allah ka ba mu kaza, Allah kare mu daga kaza, suka ce to haka nan su ma wannan saman ko kuma wannan manya-manyan taurarin su ma irin waɗannan halittun suna roƙon Allah ya ba su kaza, Allah kuma ya yi musu kaza. To a wannan gabar, duk da cewa an nuna min lokaci, Al-Qur'ani littafi ne na shari'a, ba wai ya zansu dan wallahi malam mutane suna cikin wani hali musamman mu ɗalibai muna cikin masifa, saboda haka ne har ma wasu daga cikin mu muke wani tunani mara kyau akan shugabanninmu, Allah ya tsare mu, mun gode. To muna fata Allah subhanahu wataala ya daidaita tsakanin ita gwamnatin da su asu, duk lokacin da irin wannan abubuwa suka taho sai wancan sun sauko, wannan ma sun sauka, ba wanda za su ce sai muradunsu ɗari bisa ɗari. Ita gwamnati ba za ta ƙe ƙasa ƙasa ta ce sai kaza ba, dole ne ta ɗan sauko daga wasu abubuwa, su ma asu ba za su ƙe ƙasa ƙasa su ce sai kaza ba. Roƙon da muke mutane masu wato faɗa a ji, mun san da yawa alhamdulillah suna yi, to su ƙara ƙoƙari a zo a zauna da ɓangarorin nan biyu a ga cewa an magance abubuwan nan. Wato abinda mutane da yawa ba su sani ba, shi karatun ɗalibai, a ce ɗalibai suna university sun shagaltu da karatu da jarabawa, yana daga cikin juzu'in zaman lafiya. Duk lokacin da matashi ya zamo babu abinda zai shagaltar da shi, to ko shi zai shagaltar da kansa ga abinda ya ga ya dace. Yanzu lokacin da wani yake ta karatu, wani yana sana'a, wani yana kaza, to irin waɗannan ba sa son tashin hankali, ba sa son fitina. Mai sana'a ba zai so ai fitina ba, domin fitina za ta kawo masa cikas gun sana'arsa. Mai karatu ba zai so ai fitina ba, domin fitina za ta kawo cikas ga karatunsa. To amma lokacin da mutum ya zama baya sana'a, baya karatu, to shi ta ɓare ma, ta fashe, kowa ya rasa, duk ma bala'in da zai faru ma kawai ya faru. To shi ya sanya wannan dakatawa karatun wallahi ba alheri ba ne. Akwai wanda za su iya daina karatun daga nan kuma sun daina, wani yana ta karatun bai san wasu abubuwa na baɗala ba, bai san wasu abubuwa na rushe tarbiyya ba, to sakamakon yana gida sai a samu miyagun abokai, sai su hure masa kunne, sai su rusa tarbiyyarsa, ƙarshe sai kaga ya daina sha'awar karatun, sai kama wani layi wanda yake ba mai kyau ba. Muna fata Allah ya daidaita, Allah ya yi wannan abubuwa marasa daɗi. Wannan ke ta tambaya ta farko malam ita ce muna yin yajin aiki, shine yace strike in bracket na watanni, to malam ya matsayin albashin mu idan an biya mu hani an mari'a, to ai shi wanda yake baka albashin shi ya halatta ma strike din.
to tunda ya halatta ma kenan kun ga betali ya halatta ma albashinka domin kun ga akwai lokacin da zaka je aikin ma kai laifi yanzu misali lokaci Allah ya kiyaye shekaru biyu da corona ta yi tsanani da za a ganka office ma kai laifi to kaga yanzu albashinka zaka ci abun ka hani amari ya kana gida to tunda ita gwamnatin ita ce ta halatta strike din tace ya halatta to kuma halatta strike shi ya halatta ma albashinka daga ran da tace ta haramta yajin aiki mataki na ƙasa mataki na jaha na local government to daga lokacin idan ka strike to wannan kwanakin bai halatta ka ci albashin to amma tunda ta halatta to shi ma wancan ya halatta ta biyu yace malam muna son ka roƙan mana mai martaba sarki da ya taimaka ya hana kidan da yara suke yi ranar da aka ga watan azumi saboda ya fara kazanta sosai ya kai suna cin mutuncin mutane har da wanda basu ji ba basu gani ba misali buga wa motar mutane itace fasa wa masu bakin mai jarkoki zagin wanda ba musulmi ba da sauransu to akwai abin da zai iya zamowa asalin sa halan ne to amma idan zai bayu zuwa ga abin da ba daidai ba a iya datse shi kun ga mutun ya zagi gunki halan ne to amma Allah sai ya ce kada ka zagi gunki gaban mai bautarsa saboda in ka zagi gunki shi ma zai iya zagin Allah saboda shi yadda kake ganin daraja Allah kake ganin daraja gunkinsa to daga nan malamai suka ce ashe kenan saddu dhari'a a musulunci ta halatta toshe kafa mun san yara su dan yi kade kade su yi wasa wannan ya halatta to amma idan wasannin za su kai ga ta'addanci to ya kamata a taka mu abin burki kamar yadda suka fada yanzu ga cewa wani lokaci dan abu kadan sai ya jawo rigima wanda Allah ya san iyakarta in abin da ya fada duka daidai ne kenan za su zo su zagi wanda ba musulmi ba to wani ma zai kai mu wani ba musulmi ba duka to daga nan kawai sai ga abuwa sun rikice sai a ce shikenan ana rikicin addini wuri kaza kuma Allah shi san inda bitin za ta dakata wannan abin da yake faruwa laifin mafiya wallahi na iyaye ne ni na yi imani mu iyaye idan muka tsaya da matsayinmu akan ƴaƴanmu wannan zai sauki ko lokacin da za mu taho asabar da aka fara azumi ranar juma'a na faɗa a hudu ba juma'a cewa lalle mu taka burkin ƴaƴanmu akan abin da suke na irin knock out ko abin nan a fasa wannan abin keke a sa abin da suke sa a shana ya ƙara wannan abin yana da matsala matsalar ita ce wato manzo Allah sallam yake ta kada ku yi bakar addu'a ga ma abin nan dabbobin ku ko bayin ku domin kada ku dace da lokacin da ake amsa addu'a to yanzu wani yaro zai iya zuwa cikin dare ma an fara bacci ko sun sake suna hira sai ya buga wannan abin ya kara to wani zai zama ya tsorata sai ka ce Allah tsine ma albarka ko kuma Allah wadanka ko ba za ka gama da duniya lahiya ba to wallahi irin wannan idan ɗan amin suka ce amin shikenan ta tabbata abin nan da Hausawa suke cewa kada ɗan amin sai amin tabbas akwai shi manzon Allah yana nuna kada ka yi bakar addu'a ga bawanka ko dabbarka domin akwai addu'a da za ka yi ko baka da tsarki in ka ce Allah ka yi kaza mala'iku zai ce amin kuma Allah zai yi to ashe kenan daga cikin sirrin lalacewar ƴaƴanmu akwai kyale su da muke suna wannan abin da ba daidai ba wani tsoho ne mai shekaru ya zo ya tsuguna yana bawali bai yi aune ba kawai sai a digita sai ya zumburma fitsari ya zama a jikin tufafin sai ya zube sai ce amma yaron nan Allah tsine masa albarka karshe in an dace da lokacin amsawa ya tambade kenan har abada wannan yaron ba zai yi albarka ba ya zama dan daba ya zama dan shalisho ya zama barawo ya zama lalatacce a rayuwa to kaga mu a matsayin mu na iyaye wajibi ne mu fada ma ƴaƴanmu hatsarin wannan wani bacci yake sai a firgita shi wani ma yana kan toilet sai ya ji wannan ƙara sai ya zabura wani yana cin abinci sai ma ya zabura har ya zamo ya kware da abincin da yake ci to duk lokacin da yace Allah ya tsine ma yaro ko Allah ya lalata shi in aka yi rashin sa'a lokacin karba addu'a ne Allah ya karba wannan yaron ya lalace kenan to saboda haka ya kamata mu iyayen mu san akwai nauyi mai yawa akan mu mu gyara irin wannan mu zauna da ƴaƴanmu a gida mun dora su akan wanda zai zamo alheri gare su
wannan ya rubuto doguwar tambaya amma za mu amsa ta a takeice da larabci ya rubuto to amma ba laifi in na karanta in fassara dan wasu ma isa da wannan iskalin su fahimta sai yace indi su'alun ya fadilatu sheikh an qaulillahi ta'ala yake cewa ni ina da tambaya akan fadin Allah subhanahu wa ta'ala Allah ce wa arsalnahu ila